zuciyata, zuciyata, zuciyata. Ke ake yin ashe babu ne kai jiya, shi yake kan ashe babu ne kai. Kama ya wuce gwargwado, babu ne kai. Amma abun fariye, ci gaba na, ci gaba. Salamu alaikum barci a annabi ne ka girma a amsar sallamata ya bani dama abu ya kai ta nake a ba ka da willa wace ban kudin kai da wani zuwa a karo wace ban kudin kai yankin hadara sanyo ne ban kudin kai a bari da kai abuwa